To, da farko ni dai sunana Abubakar Sadiq Usman, wanda kankanin ɗalibi ne wanda bai san komai ba har a fannin ilimi, wanda yake gurin ya kwaikwayi ɗalibai saboda magana da Sheikhana Islam yake nufi a cikin baitinsa inda yake faɗi yake cewa fatashahu illam takunu mithlahum inna tashabbaha bil kirabi falahu. Malamai sun fi ni sani wannan fassara saboda sun ce mana shau yana ba mu shaura ne ce fatashahu in lam takunu mislahum, ku zamto masu shauki ko da ba ku kasance misalai irin na manyan mutane ba, ku zamto masu shaukin ku zamto irin su. Inna tashabbaha bil kirami falahu, saboda me kamanceceniya da magabata shi ma rabauta ce. To mu kankanin ɗalibai ne wanda muke so mu yi koyi da manyan malamai amma ba tare da mun san komai ba. Wanda kuma sunana kamar yadda kuka gabata da tambaya, sunana Abubakar Sadiq ɗan Usmana, wanda ake wa lakabi da Lisanul Madahi, kuma wanda yake wa kansa take da Hassanu Muhammadin wa alihi. To, mafi yawan mutane sun dauki gurguwar fahimta akan wannan karatu da muke yi ta online. Wasu suna ganin kamar jiji da kai ne ko kuma nuna cewa kana da sani, wanda kuma a gaskiyar lamari ba haka take ba. Kawai mun dauke ta ne wani hidima wanda muka shirya kawai za mu yi tsakaninmu da Allah da Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda me ya zamto muna samun karuwa, muna kara samun sanin wane ne Manzon Allah ta hanyar kawo mu'ujizozinsa. Idan muna kawo mu'ujizozinsa sai ya zamto mu muna kara nishaɗantuwa a cikin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba don mu nuna cewa wane mutum me muka sani, ai ba abin da muka sani. Sannan kuma shi fassarar hutuba za a gani mafi yawa haddani ban ce ba ni ba, za ga mun je masallatai na juma'a ana hutuba ba mu sani abin da liman yake faɗa, saboda me tsarin an biyo da shi ne da larabci ake karantawa, kuma mu da ba mu ji larabci ba ai ba za mu iya fahimta ba. Ba wai muna cewa malaman sun yi kuskure ba, amma ta yaya za mu kawo wani magana ko kuma ta yaya za mu kawo wani hanyar da zai sa ya zamto mu ma din da ake bari a baya don mu ji larabci ba mu ma mu amfana. Sai muka ɗauki tsarin cewa to bari mu je mu yi ta tambayan malamai fassarori. Idan suka gaya mana fassarorin da abin da ya sawwaka sai mu zo mu amfani juna da 'yan uwa, kamar yadda malamai suke ce mana cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce khairukum man yanfa'un nasa, mafi alherin ku shine wanda ya amfani mutane. Shine dalilin da yasa muke kawo wannan, amma ba don mu nuna cewa muna da ilimi ba. Wa iyazu billah, Allah ka tsare zukatanmu. Me muka sani? Maganan ma ya zamto maganan dariya. Wani isa muke da shi? Wane mutum? Waye ba mu isan? Taya muka isa? Ina muka gan wani isa? Taya muka isa? Waye ba mu daman isa? Ni maganan ƙungiyar nan babu ita. Da ne dai da ake ganin ana amfani da Junudu Fatima, shine ake ganin kamar an kawo wani ƙungiya, amma yanzu ma maganar da muke yi maganar Junudu Fatima nan ma baya nan, kuma amma sauke ta ba wani abu da ake kira Junudu Fatima kuma, saboda me mun yi la'akari da abubuwan da jama'a suka kawo da yawa, wanda kuma mun sauke wannan Junudu Fatima baya nan, kuma ba mu da wani ƙungiya kuma ba mu kera ta ba. Kuma ko da Junudu Fatima nan ma ba ƙungiya aka kera ba, kawai take ne wanda ya zamto nawa, wanda da na so muna da yara wanda suke amfani da wannan sunan, shine muka so mu ringa amfani da shi a matsayin 'yan uwa. Amma yanzu tunda ya zamto ana fara ganin cewa ƙungiya ne da wani manufa daban, yanzu wallahi mun sauke ta baya nan, kuma wallahi mu ba mu isa ba. Mun tuba wallahi ba abin da muka sani. To, shawara ta ni dai da
ban san meye ƙungiya ba tunda mun tashi ne muna yara muka tashi a cikin ƙungiya wanda shine Jama'atu Ahbabur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun ba mu san meye matsayin ƙungiya ba muka tashi a wannan ƙungiyar kuma muke ta tafiya a ciki. To amma duba ga abubuwa da suke faruwa a cikin ƙungiya, ni gaskiya inda dai zan ba mutum shawara ne ba zan ba shi shawarar ya shiga ƙungiya ba. Gaskiyar ra'ayi kenan. Ba zan ba ka shawaran ka shiga ƙungiya ba saboda mai ƙungiya komai kyakkyawan manufarsa ana iya samun wasu da za su iya shigowa wanda manufar ƙungiyar ba zai shiga cikin zuciyarsu ba, abin da yake cikin zuciyarsu daban ne. Kuma za a dinga samun saɓani a wurin ra'ayoyuka. Amma ba ina nufin cewa a cikin jama'atu akwai wannan matsalan ba, amma na yi duba ne ga abubuwan da nake ji game da ƙungiyoyi daban-daban da kuma abubuwan da muka tattauna da wasu sashin manyan mutane wanda na gan ba sa son yin ƙungiya kuma muka yi magana da su. Wallahi kuma sun bayyana mana cewa wa'innan mabambantan ra'ayoyukan da ke shigowa ne wanda ke sa a ringa surutai ne. Shi yasa kawai ba sa son yin ƙungiya. Ni ma dai kawai dai yanda ya gabata ne mun tashi a cikin wannan kuma muna gurin Allah ya sa mu cika ciki saboda mun gan kyakkyawan manufarsa. Amma inda a ce a yanzu ne, wallahi ba zan shiga ƙungiya ba. Allah ya sani. Kuma ni ma ko da a ce ba wannan, wallahi ni ban da ra'ayin yin ƙungiya kuma gaskiya a cikin zuciya. Amma mun riga mun fara a cikin wannan kuma muna gurin Allah ya sa kamar yadda shehinmu Malam Abdullahi Mai Gayen Annabi ya samu cikawa a cikin wannan ƙungiya. Allah ya samu cika a cikin wannan ƙungiyar. Shawara na kenan hade da kuma ra'ayina akan ƙungiya kenan. Insha Allah. To, ni dai mai yabon Annabi Muhammadu ne kuma zan ba sha'irai shawara akan su kyautata yabonsu ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yinda ba kowane magana ake gaya wa Manzon Allah ba. Sannan kuma in ma za ka faɗi magana ya zamto maganan ka auna shi da mizanin Qur'ani da hadisi. Kada ya zamto kana ɗauko magana sakakau. Sannan kuma duk abin da kake ganin ka iya a cikin yabon Annabi ka samu wanda yake gwani yana gabanka ya dinga duba maka ya tace maka saboda me ka samu ka fidda abin da yake ingantacce ba abin da zai zo ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma ba. Sannan kuma sha'irai mu dage da zuwa makaranta. Abin da ake cewa sha'iri ba ƙaramin abu bane. Asali ma mutum baya zamtowa sha'iri sai ya zama mutafannini. Amma yanzu Allah ya yassara abin sai ka gan wanda ma bai sauke ko Qur'ani ba yana iya waka. To wannan baiwa ce wanda Allah yake ba wa kowa da ya ga dama ya zaba. Sai ga wani ma mutafanninin bai iya wakar ba, ga kuma wanda shi bai sauke ko Qur'ani ba kuma gashi ya iya wakar. To amma a gaskiyan zance iya waka daban da kuma sanin wakar. Sanin waka sai ka zama mutafannini. Wallahi sai ka zama mutafannini. Mu ma kokari muke Allah muna roƙonka Allah ka sa mu zamto sha'irai na gaske wanda suka cika kanuni na sha'iranci. Allah kuma ya mana muwafaka. To insha Allah.